Jama'a muna muku barka da dawowa wannan channel namu mai albarka inda muke karantar da ku yare na kwamfuta, a inda muke yin bayani akan wato Java Programming Language. A bidiyon mu na baya mun yi bayani dangane da abin da ya shafi wato if statement. Wannan bidiyon za mu yi magana akan abin da ya shafi else if statement. Kamar yadda za ku gani suke cewa while the if statement can be used to check one condition, elif is used to check multiple conditions. Abin da suke bayani a nan wurin shi ne suka ce kamar yadda muka yi a bidiyon mu na baya, shi if statement yana duba kawai yanayi guda ɗaya ne, amma shi kuma else if ana amfani da shi ne don a duba yanayika daban-daban ba guda ɗaya ba. Abin da suke nufi a nan wurin kenan, za ka iya duba yanayi ɗaya ka ƙara duba wani yanayin ka ƙara duba wani yanayin, shi ne else if yake amfani kenan. Sai suka ƙara cewa the else if statement has syntax similar to the if statement then followed by the else if block. Abin da suke nufi a nan wurin shi ne shi else if statement tsarin shi wato syntax ɗin shi iri ɗaya ne da na if statement, amma kuma kawai abin da ke biyo baya za ka rubuta else sannan sai ka rubuta if wato block wanda zai execute kenan. Kamar yadda za ku gani a nan wurin, wannan shi ne abin da else if yake yi, yana duba multiple condition. Condition na farko misali kun fara, zai duba wannan condition, idan wannan condition ɗin is true haka yake to zai executing wannan statement ɗin shi kenan sai kuma ya je statement na gaba. Idan kuma ba gaskiya ba ne wannan condition ɗin which is false, so zai je condition na gaba, zai duba ya gani wannan condition ɗin haka yake, idan haka yake wannan statement ɗin zai executing sai ya je kuma statement na gaba. Idan kuma shi ma ba gaskiya ba ne which is false kenan, zai je ya duba ya gani na gaba, haka zai ci gaba da yi har sai ya samu condition ɗin da shi ne gaskiya sannan sai ya ci gaba da wani statement ɗin. Yanzu bari mu je Visual Studio Code mu yi shi a practical yadda za ku gane yadda ake amfani da shi. Kamar yadda za ku gani a nan wurin, a nan misali mun yi bayani a baya menene variable, menene kuma data type, yaya ake declaring variable, ya ake initializing variable. Kamar yadda za ku gani a nan wurin, wannan shi ake kira data type, wannan shi ake kira variable, wannan equal ɗin shi ke nuna cewa an yi initializing wannan variable ɗin da wannan value ɗin, wannan shi ake kira value. So wannan value ɗin kamar kofi ne ba komai a cikin sai ka ɗebi wani abu ka zuba ko madara ko ruwa ko wani abu, to wannan abin da muka ɗiba mun ɗauka mun zuba shi a cikin wannan variable ɗin shi ne kwamfuta ta ajiye a matsayin wurin ajiya. To yanzu kamar yadda za ku gani a nan wurin, a baya kamar yadda muka yi bayani akan abin da ya shafi if statement, shi ne nan wurin za ku gani, wannan shi ne syntax yadda ake yin wato tsari shi ne syntax yadda ake yin if statement. Za ku ce if sai ku buɗe bracket sai ku sa wannan expression ɗin wannan kenan. Yanzu sai aka ce mu max ɗinmu mun ce is equal to 65, wannan if statement ɗin zai duba ya gani is mark less than 50, idan ba less than 50 ba ne to kun ga wannan condition ɗin bai cika ba kenan, tunda condition bai cika ba to wannan block ɗin ba zai running ba. Wannan shi ake kira daga nan zuwa nan shi ne code block, zai fara executing daga nan in ya zo nan ya gama. So wannan kun ga ba zai executing ba saboda condition ɗin mu ba a yi meeting ɗin shi ba, ba gaskiya ba ne. Sai mu je ya je na gaba, yanzu wannan shi ne za ku ga yadda ake yin wato else if statement kenan. Wannan shi ne syntax wato tsari yadda ake yin else if statement. Kun gani za ku rubuta else sai ku rubuta if, kamar yadda suka ce kusan iri ɗaya ne amma bambancin za ku fara rubuta else sai ku rubuta if, bayan kun rubuta sai ku buɗe bracket sai ku rubuta wannan expression ɗin naku wanda za ku duba condition ɗin da kuke nema. Nan za ku ga mun rubuta wato wannan expression ɗin namu max is mark greater than or equal to 50, ƙwarai mark is greater than 50. Sannan kuma wannan su ake kira operators, wannan da wa'innan su ake kira operators. Wannan ana amfani da shi ne wurin duba condition su zama dole sun zama iri ɗaya. Idan ba su zama iri ɗaya ba to program ba zai running ba, za a samu error. So yanzu wannan ya duba ya ce tunda mun samu wannan condition ɗin ya cika, mun tabbatar cewa max is greater than 50. Now is mark less than 60? Mun san cewa wannan condition ɗin bai cika ba, max is not less than 60. To kun ga wannan condition ɗin ba zai running ba, wannan else if ɗin ba zai running ba, zai tsallake shi kenan saboda condition bai cika ba. To wannan shi ne dalilin da ya sa ake cewa shi else if yana duba multiple condition kenan. So kamar yadda za ku gani a nan wurin, za mu je else if na gaba.
yanzu program ɗin zai tsallake wannan else if ɗin, zai duba wannan else if ɗin na gaba. Shin wannan else if na gaba me yake cewa? Is max greater than or equal to 60? Mun san cewa mark is greater than 60. Sannan kuma and is mark less than 70? Yes, it's true. Mark is less than 70, but is greater than 60. To likely wannan code block ɗin shi zai executing. Amma kamun mu yi running program ɗin mu ci gaba. Menene else if na gaba ke cewa? Else if na gaba yana cewa else if is mark greater than or equal to 70. Mun san cewa mark is less than 70 ba greater than or equal to 70 ba ne. Sannan kuma is mark less than 80? Mun san cewa A is less than 80 amma is not greater than 70. To wannan code block ɗin kan ga bai share wannan sharaɗin bai cika ba kenan. To wannan code block ɗin ba zai run ba tunda wannan sharaɗin bai cika ba. Yanzu sai mu je na gaba. Na gaba shi ma sai yake cewa else if is mark greater than or equal to 80? Mun san ba haka ba ne. Mark is not greater than or equal to 80. Is mark less than 90? Mark less than 90 to amma wa'innan sharaɗin gaba ɗaya ba su cika ba. Kun ga wannan code block ɗin ba zai run ba. Sai mu je na gaba. Na gaba shi ma yana bayani else if is mark greater than or equal to 90? Mun san cewa mark is not greater than or equal to 90. Bai ma kai 90 ɗin ba. Sannan kuma and is mark less than 100? Mark less than 100 ne. To amma wannan sharaɗin bai cika ba, to wannan code block ɗin ba zai run ba. To kun ga gaba ɗaya a cikin wannan else if ɗin likely wannan code block ɗin ne zai yi run saboda shi ne mark is greater than or equal to 60 and is less than 70. To wannan shi ne yadda ake amfani da else if. Kun ga zai duba mana nan ya ƙara duba na nan har sai ya samu wanda sharaɗin ya cika sannan sai ya run ɗin shi. Kamar yanzu misali sai muka ce muna son mu yi running wannan program ɗin domin mu gane cewa menene asalin abin da wannan program ɗin ke executing. Za mu ce java c mu fara compiling. Wannan shine yadda ake compiling. In ka koma bayan ka duba program ɗin za ku ga yadda ake compiling. To wannan ya nuna mana cewa akwai error shi yasa kuma ina error yake? A nan wurin error yake. Shi yasa kuma ya nuna mana layin da error yake layi na 23. Shi yasa wannan program ɗin bai running ba. To ina layi na 23 yake? So abin da yake magana akwai illegal start of expression a nan wurin shi yasa bai running ba. To yanzu abin da za mu yi bari mu duba mu gani me suke buƙata a nan wurin tunda sun ce is illegal. Wannan shine sometime kamar shi syntax yanda tsari yake syntax yakan iya baku matsala ya baku problem wurin running program naku. To sai kun tsaya kun duba kun ga me ke faruwa sannan kuma wane irin error ne don ku samu ku yi running program ɗinku yayi running. Kun ga still muna da wannan matsalar a ina a still layi na 23 sun ce illegal start of expression. To tunda illegal start of expression ne layi na 23 menene illegal ɗin a wurin? Sai mu tsaya mu duba mu gani menene matsalar mu a wurin. A layi na afuwan abin da nake running ba shi bane muke running. Afuwan idan kuka tsaya kuka lura a nan wurin za ku ga program ɗin da nake running ba shi ne nake yi a nan wurin. Wannan program ɗin sunan shi conditions.java ni kuma ina running conditionals.java. To abin da za mu yi sai mu dawo sai mu gyara sai mu yi running program ɗin. So kun ga yanzu ya yi compiling successfully sai mu je kuma mu yi running ɗin shi. Wannan shine yadda ake running. Sai kun ga program ɗin abin da na gaya muku wannan shine secret. Manufa shine wannan kenan code block ɗin shine executing kamar yadda za ku gani a nan wurin. Wannan code block ɗin shine executing. So wannan abin da kuka gani kamar nan wurin yanda za ku ringa maybe debugging ko troubleshooting program ɗinku ne by reading wa'innan sai ku karanta menene error ɗin. Idan kuka karanta error ɗin a nan ne za ku gane menene matsalar ku yadda za ku yi ku gyara. To wannan shine kaɗan daga cikin debugging kenan. So kun gani abin da muka yi printing yanzu ya nuna mana wannan shine yadda ake running Java program da kuma yadda ake samun output. So
'yan uwa a bidiyo na gaba insha Allahu za mu yi magana akan abin da ya shafi else statement. Da Allah ku yi mana like, ku yi mana subscribe.